A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'ar jihar Kano da ma dukkanin jama'a da suke sauraron wannan gidajen rediyo a wannan lokaci, ina yi muku sallama kuma ne muku fatan alheri. To injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso, an jima ba a ji ɗuriyarka a kafafen yaɗa labarai ba a nan jihar Kano, gashi kuma yanzu lokaci yayi. An yi abubuwa da dama a dandamalin siyasar Najeriya da ma jihar Kano, ciki har da gagarumin al'amari da ya faru, wato shari'a da aka kammala a kotun Allah ya isa, kamar yadda ake mata lakabi, wato kotun Koli. Ba a ji ra'ayinka game da shari'an nan ba har yanzu, amma yanzu ga wuri ga waina. To jama'a assalamu alaikum. Na farko dai ina so dan da gaya ma cewar ni ba barababiya ba ne, ba magana nake babu dalili ba. Duk sanda ka ji zan yi magana nakan duba yanayi, kuma akan zaɓi abubuwa da ya dace a yi magana a kansu. Ina so a wannan lokaci in ɗauki wannan dama daɗa godewa jama'a jihar Kano ga baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, musamman 'yan kwankwasiya da sauran 'yan kishin ƙasa, mutane waɗanda suka yi jihadi, suka yi yaƙi domin zaɓa wa kansu abinda yake yafi musu alheri a zaben da aka yi da shekara ta 2019. yanzu shaura kaɗan a cika shekara guda kenan. Muna gode wa mutane yadda suka fito suka yi zaɓe, duk da cewar ba mu da gwamnatin tarayya, ba mu da ta jiha, ba mu da ƙananan hukumomi, duk da cewar ba mu da kuɗi, duk da cewar a cikin wannan tafiya tamu lokacin da aka yi zaɓe ba mu da tsohon sanata wanda muke tare da shi ko sanata mai ci, ba mu da gwamna ko mataimakinsa tsoho ko mai ci, ba mu da wani minista tsoho wanda yake yi. Yawanci dai duka wannan shugabanni ba sa cikin wannan tafiya, amma Allah cikin ikonsa ya sa al'ummar jihar Kano, bayan Allah masu son canji, masu son inganta rayuwarsu, masu son inganta harkar ilimi da harkar samun aikin yi, da hana shaye-shayen kwaya, da inganta noma, da inganta kiwon lafiya, da sauran ayyuka da gwamnati take yi, musamman ayyukan hanyoyi wanda muka fara tun wancan lokaci a ƙananan hukumomi, da kuma makarantu wanda suke ganin an kukkulle su, wanda da suke amfana, da ma wanda suke har yanzu suna nan da katako tun wanda muka bari ruwa na duka, da ba mata jari, da auren zawarawa, da sauran aikace-aikace na alheri, da sa wutar lantarki a cikin birnin Kano nan, da kilomita 5 da muka fara da nufin cewar kowane gari shi ma za a je hedikwatar local government 44 nan kowa sai ya ga wutar lantarki, da aiki da muka fara na wutar lantarki a Chala Gorge da Tiga Dam, wanda dukkanin aikin ya yi nisa, an kusan gamawa. Muka bar kudi dala Amurka wuri na guga wuri miliyan 43 na karasa wannan aiki, wanda abin takaici kamar ragowar ayyukan babu wanda aka ma kallace shi, balantana ce za a kammala shi. Wannan ya sa mutane sun fito sun yi da fifi a guraren da duk ya kamata na zaɓe, duk da harambe da amfani da gwamnati, da amfani da jami'an tsaro, da hukumar zaɓe, da kuɗaɗe, da dukkanin abin da za su yi sun yi, amma Allah cikin ikonsa bayan an ɗauki gatari na hukumomi an sassari ƙuri'unmu, a ƙarshe aka je aka ƙirga ƙuri'un nan. Duk da haka jama'iyyar PDP ta kada wannan mutanen gabaki ɗayansu a zaben gwamna tun daga sama har ƙasa. Wannan abin a gode wa al'umma ne, kuma dama haka aka san jihar Kano, dama haka aka san tsari, domin tun da muka taso a cikin tsari na siyasa
muka zaɓi tsari na gwagwarmaya, tsarin nefi tsarin prp na kwato wa ɗan adam 'yancinsa. A cikin tafiyar mun yarda kowa ina da daraja, ina da mutunci, sai dai wanda ya je zuba wa kansa. Mun yarda kowa ka bashi dama zai iya zama ko menene, kuma mun yi an gani alhamdulillahi mutane a unguwanni cikin garin nan da ƙauyuka da garuruwa waɗanda da ba su sa rai za su je airport ba, sun shiga airport, ba ma airport ba, sun shiga jirgin sama, sun je ƙasashen duniya, sun yi ilimi, sun dawo, suna nan a jami'o'i da manya-manyan ma'aikatu da manya-manyan makarantu da sauran ayyuka, musamman waɗanda suke ayyuka nasu na kansu, wanda sun kafa ƙungiya wanda muke cewa da su scholars a ƙarƙashin dr yusuf kofar mata da sauran shugabanni waɗanda suke tafiyar da wannan ƙungiya, wanda da yawa daga cikinsu ma suna ƙasashen duniya. ɗazu mun yi mitin da su, ɗaya yake cewa ya zo daga china domin yadda iduba shari'an nan ya tabbata za a yi adalci, ya zo ne kawai don ya taya jihar kano murna domin fita daga ƙangin maƙiyan al'umma da suka yi. Wannan ya ba mu daɗi, na ba mu farin ciki, musamman ganin yadda al'umma tun da aka gama zaben nan muka roƙi su zauna lafiya, aka zo zaɓe na biyu aka yi rashin adalci, shi ma muka ce mutane su haƙura su bar wa Allah, shi ma suka yi. Aka zo aka sa kotu, kowa ya ga irin zaluncin da aka yi, duk abin da aka kai wannan alƙalai ba su duba ba kwata-kwata bayan canje-canjen alƙalan da aka yi, duk dai saboda kada mu samu nasara, kan jama'ar jihar Kano su samu nasara. Haka aka tafi kotun ɗaukaka ƙara, shi ma abin da ya faru da shi sau uku ana yin canje-canje. Ga labarin da muke samu duka dai a ba wanda bai ci zaɓe ba a ba shi ya ci zaɓe. Haka muka tafi Supreme Court, kuna kallon abubuwan da suka faru. Abin takaici ran da aka fara zama ranar litinin aka ce mutum ɗaya bai da lafiya kowa ya tashi, amma aka ce kwana 6 a dawo, kwana 7 kai, ranar litinin zuwa litinin aka zo, su 5 ne suka zo, shi kansa alƙalin ma gabaki ɗaya bai zo ba, da ɗaya daga ciki mutum 5 ne suka zauna da 'yan takardunsu irin waɗannan ɗinnan da rubutun hannu. Haka aka zo aka yi maganganu, takardun ma sun ƙi haɗuwa ga wanda suka je suke bamu labari. Haka aka je aka ce wannan ƙara an kore ta. Ina so in gaya wa waɗanda ba su sani ba cewar irin wannan abubuwa babban haɗari ne. Zalunci ba kyau, zalunci ba a nasara da shi. Duk abin da shugabanni suka kaucewa adalci, ko me addininsu, ko menene kabilarsu, ko menene kalarsu, to su suna cikin matsala, waɗanda suke shugabanta suna cikin matsala, kuma matsalar nan za ta iya zuwa ta kowane ɓangare. Mutane musamman suka samu shugabanci suna mantawa da kafin su zo, su kuma su manta ma da in sun bari, domin za su bari. Magana ce ta lokaci, musamman mulki irin na siyasa, mulki na siyasa wanda yake da ƙa'ida. A wannan ƙasa tamu shekara hudu an gama, sai dai in sada tam za a yi. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda yake shugabanni sai su shagala, su manta. Mutanen da suka zauna a opposition shekara da shekaru da suka samu, sai su manta da cewar akwai wasu wanda suke opposition. Dukkanin irin wannan abubuwa ne wanda muke kira ga shugabanni su yi hattara, domin abin da muke so shine ƙasar nan ta ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba ta ci gaba da shiga cikin duhu, cikin ɓacin rai, cikin kunci, cikin damuwa, wanda kowa daga cikinmu a nan ka tambaye shi matsalarsa zai gaya maka matsaloli manya-manya, wanda kuma da yawa daga ciki suna da alaƙa da shugabanni. Saboda haka nake kira ga dukkanin shugabanni da su yi hattara, saboda a samu abubuwa su ringa tafiya yadda ya kamata. Yanzu wannan hukunci da aka yi mun karɓe shi, saboda an ce dama kotun koli ko kotun Allah ya isa, kamar inda ka faɗa, wanda goto haka magana take. Tun da yake kotu ce ta Allah ya isa, to muna cewa Allah ya isa.
kuma muna kira ga dukkanin al'umma su ci gaba da addu'a na mutanen da suka zalunce mu muna da tabbas cewar mu muka ci zaɓe, muna da tabbas cewar duk alƙalan lauyoyinmu san guda 7 muka ɗauka, san 7 ne suka je wannan kotu, kuma mun yi magana da alƙalai da wa'anda suke kai da wa'anda suka gama, kowa ma ya sani cewar mu muka ci zaɓe. Amma sai ka ji shugabanni suna cewa ai su Kano is too strategic, muhimmancin Kano. Kamar mutum ne zo ya kalli matar ka ce matar da tana da kyau ta fi karfin ka, ba taka bace, ta sace. Wannan abubuwa ne wanda suke marasa daɗi, wanda ni na tabbata akwai hukunci a kai. Saboda haka dai a takaice mun bawa Allah, kuma kamar yadda ku sunanta ya faɗa, kotun Allah ya isa. To duk wanda yake da hannu wajen cutar da al'ummar jihar Kano, to gabaki ɗayan mu a madadinsu wanda suka yi zaɓe da ma wanda ma ba su yi zaɓe ba don suna da haƙƙi, muna fatan Allah ya saka mana cikin gaggawa.